Maza jarin maza amali yana tafe dai bore iya wuya muna da samakiya ga famin taliki na yi wakar nan sunan ta ba canji Gwatin da matasa ba mu da damuwa Aminu ka ja mu je sai lamura muna bayan ka ba canji da farin da sagwani ilahu makagin duniya shi yayi saman bakwai yayi kasanta bakwai niya ka yarda ka so a yau in wake gora mazanjiya ga famin kaliki na yi wakar nan sunan ta ba canji Salatika ga daɗe su ga kairul anbiya masoyin gaskiya to akan miya jura ɗawainiya har a halin sama a sahaba na sa su gaba ɗaya Ali Baba ma da Habib mai lemo sun fata ba canji da ku kyala biri da kiriniya ku bar ni da yan uba baki ne zai yi ɗawainiya zago zan zazzage da sari da garagayyar tsiya mai goya kare kula bakinsa da illa karya mahudi samakiya in zane wanga wahainiya zilwa jahainiya mai bakin jini ya na mujiya kar da halin tsiya zambo kyashi san zuciya dakta ka ban kiɗa zan buɗe idan makiya na sayadi maza ɗauki koren ku kyale dirimi dage mai daddage dawa da kani bayyan gumi ina Ali Baba kaji maza a maza ba tsegumi sannan na Habibu ma mai lemo dole mu sa maza gunji tafe mai tsarko a dole ka ja jiki uwa da makarbiya ban yi wa rago da manafiki mai hura wutar tsiya Allah ka haɗa shi da kan jiki in ta kama mai jiki mu bar shi da sassaƙen jeri ka ba domin ku a zahiri a kafa jaban ga kamar ka ba da abace kake kama a wajen kishin fage ci gaba roƙon da muke ta yi ilahu ya kai ka sahun gaba kaji tsaye akan lamarin ka iya wuya shi ma bai bar mu ba
shura zai kewaya. Kyauta ko halinsa ne kowa ya san kodar kasar birni. Tsumakiya mai fyaɗe duka mazambaci, Habibu nake faɗa mai lemo kafin matsoraci. Domin ka gina makarantu har da asibitoci. Allahu Habibu ya gobe maka bai tafasa maka rafi. Masa arziki tafiyar mutirisita Allah ka iya mana kaliki. Da akwai kallo gaba tafiyar kuma je gaba haziki. Habibu kanan bari mai sa kanshi a cikin kunu ko yaji. Domin neman karin bayani sai a tuntube mu akan lambar waya kamar haka 08067949840. A sha sauraro lafiya. Ku jira na ku bar ni na wasafa. A batun aikin da ya yi zan so na faɗa muku yan kaɗan. Aiki na tashar wutar lantarki Afghanistan ku je. Aiki na bahol kusan sha'awar kuma goma ya rarraba. Kai titi a tirayen har ya zuwa shewa a zare. Kai titi ma a kunya kemis ɗan ribi ya ƙara yi. Makaranta har a sabon bindu ku bi ni ku sha batu. Sulaiman kun ji dan dagaci sunanta na mafada. Akwai wata zamfada Aminu Goro Modern College. Ya kara ajujuwa makarantu har an sarama. Sannan da tilin mukamai a tarayya ya rarraba. Kyauta ko halinsa ne gun rarraba ofa ya fice. Matasa suka ce hadarin ofa sunansa ne. Ku kira shi da maliya mai anta ya alkairi gari. Wasu musu ce da shi baba mai ofa miliyan 100. Ka hane mu kashe wando da zaman banza haka mun kaso. A bani kiɗa kaɗan babban kwamitin mu na gaida su. Awwal eti da sashen a farko kun ji maza. Mai jan kukan mu ne na yabe shi ba za a hade na ba. National costume a can ma na ji ana ta yaban shi ma. Allahu ya ja da rai wata ranka shige mana kan gaba. Alhaji Haruna ma mai biskit ai baban mu ne. Awwal kan toma ma a cikin su ba zan ki sako shi ba. Iliyasu uba da shi kwacin ban iya bar shi ba. Ahmad Tijjani ai big daddy bai ki gwanin mu ba. Musan uba na tafe a cikin tafiyar ga sahun gaba. Tahir na sa da shi ganduji ya guji yan uba. Alhaji Hassan Musa Esplora bai ki gwanin mu ba. Na sa da Abubakar tukur Muhammad nan gaba. Masoyan gora ne kuma yan gora ne. Ina wani ban da shi dodo na mazan gari. Abin alfahari bangon mu na sukari. Mai tashin zuciya ka ci gora ka kyale dirmi. Shago kaurar rabon oba. Mai baka gida ya ma mota. Yayi ma aure ya ma oba. Baban mu gora mun gode. Kai ne mai ji da 'ya'yanka. Mahura kaho da turanci. Mahura kaho da larabci. We stand still a bayanka.
ba mun bi ka, lakin lazim la shakka. Mai hura kaho tsaya da akwai magana ba mu yi ta ba, sanin gaskiya na ga karya ba ta zuwa hawa. Akwai wasu zan fada yan tafiyar mu na gadaga, Mustapha langa-langa maza ai ba su gudun wuya. Zaka tage mana kan lamarin ka iya wuya, ya tura gwagwarmaya ban san adari ba da zan fada. Umar ofisa a dare rana aikinsa ne, shi ne ke bambatu daga dukkan abin da nake fada. Umar ofisa aboki Allah shige gaba, Mustapha ka tafi a waka ta ban barka ba. Halifa sakatare na sanyo ka abaituka, sana tsaya a nan haka Nura na ce zan dakata. Allahu ya ja da rai da akwai wata wakar nan gaba, so mun tafi ne a yau ku biyo na kuji da ku sha batu. Lawan bayyage na kake dole na saka na karkare, aboki na kusan shahara da masoyin gora ne. Tammat bihamdillahi Allah ya sa kowa ya ji. Fage min yarda da aikin mai gida, matan ce kwatin da matasa ba mai da damuwa. Aminu ka ja mu je, Sinamura muna bayan ka ba canji. Aminu ka ja mu je, Sinamura muna bayan ka ba canji. Aminu ka ja mu je. Sinamura muna bayan ka ba canji. Fage min yarda da aikin mai gida, a canje kwatin da matasa